Sarauniyar Kannywood TV, duniyar rahotanni tare da ƙayatar shirye-shirye. A sha kallo tare da saurare lafiya. Dirƙashi wannan lamari ya girgiza al'umma da dama, inda waɗansu suke ganin shi a bahagon lamari, inda kuma wannan lamari ya kasance ne tun bayan da waɗansu suke ta yayata wannan magana a dangane da wannan al'amari da za muku dalla-dallan maganarsa yanzu. Tun bayan da dai asalin shaƙuwar waɗannan jarumai guda biyu ta kasance ne, al'umma suke ta watsa raɗe-raɗin cewa suna son junansu ne, tun bayan da Rarara, wato mawaƙin Rarara, ya ja jaruma Aisha Humaira a bikinsa. Waɗansu al'umma da dama suke ta zaton cewa soyayya ce a tsakanin waɗannan bayan Allah, waɗansu kuma suke musanta wannan magana. Sai dai ga maganan nan dake bisa wannan tashar tamu mai albarka, kuma mai sauraro kada dai a manta da subscribe and like bisa wannan tashar tamu. Ga dai dalla-dalla da filla-filla wannan lamari da ya kasance. Wasu hotuna sun fara yaɗuwa na waɗannan jarumai guda biyu, waɗanda ba a san ma tushensu ba, balantana asalinsu. Waɗansu da dama sun girgiza sosai a sakamakon ganin waɗannan hotuna, yanda waɗannan hotuna suke nuna tabbacin cewa da akwai wata babbar alaƙa a tsakanin waɗannan bayan Allah. Sai dai kuma hakan ba shi ne zai tabbatar maka da cewa lalle waɗannan bayan Allah akwai aure ko kuma a sun yi aure a tsakaninsu ba. Amma magana dangane da batun aure a tsakanin Aisha Humaira da Rarara, babu wannan magana. Duk da dai an ce so gaman jini ne, so ɗin ya haɗu, amma kuma sai dai babu batun aure a tsakani. Har ma aka samu wanda ya zauna ya ƙirƙiri waɗannan hotuna waɗanda ba sa da tushe balantana asali, ya yi ta watsa su a kafafen sada zumunta, har waɗansu suke ta yaɗa jita-jitan cewa Rarara da Aisha Humaira sun yi aure ko kuma suna ƙoƙarin yin auren. Sauraro kada ka sha'afa a kana tare da mu ne bisa wannan tashar tamu mai albarka, kuma kar dai a manta da subscribe and like.